Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake saurara ku a cikin wani sabon bidiyon. Bidiyon mu ne mun kawo muku na abu ne wanda zai burge gaskiya sosai. In kana aje bidiyo a wayarka kila kun je kun yi hotuna ko kana son dai ka dan ringa editing na bidiyon ka na kanka haka masu kyau haka dai, to wannan app din zai taimaka ma sosai da sosai. Kai tsaye mu shiga, bayan mun shiga kun ga yadda app din yake cikin shi. Nan na yi wani project ne bara na goge, to nan ga duk bidiyoyin da ke kan wayata. Misali yanzu bara na dauka wannan bidiyon ga ta nan wurin na je na dan yi editing ɗinta. Zai burge ka sosai gaskiya app din yana fidda da kiliya. Nan ga abu na farko nan wannan crop din gurin yanke bidiyo ne, kun ga nan zaka yanke bidiyon ka kila ta yi fadi da ko ta yi tsawo haka, ga nan guraren zaka yanke ta. Bara mu je ga abu na biyu ga nan background, kana so ka sanja bidiyon ka background ga nan guraren, to bara mu zabi wannan kale, kun ga nan guraren zaka yi zoom nan gurin. Ga wannan abin nan wanda nake juya shine na zoom. Abin na gaba shine text, zaka yi rubutu ila a bidiyon ka. Ga nan guraren bara mu rubuta ANATARE TV plus, to ga alama tick nan sai ka danna, to ga nan guraren zai kawo maka kun ga kala rubutu nan sai wanda kage so, ga sanan kala ga nan zaka yi jan rubutun ka kai shi karshen bidiyon. Ga nan kuna gani, ga nan guraren nan kuma wurin kala ne, kun ga mun sanja ma rubutun kala. Ga nan kuma wannan stroke din shi ma duk kala ne, duk za a kara ma duk rubutun kyau ne. Ga nan guraren in muka yi back, ga nan abu na hudu kenan shine audio. Ga audio nan guraren in zaka dauko audio cikin memory ka ko kan waya ka daura, ga nan bara mu dauko ga ta waka nan yau sai ka taba wannan alamar tick din, to ga nan mun aza audio bara mu play na ta muga yau, to kun ga nan guraren. Idan muka je abu na gaba shine bangaren wannan yanke bidiyo, ila bidiyon kai tsawo kun ga nan wurin zaka iya haka ka yanke shi. Abu din gaskiya bai da wani wahala aiki, wallahi zai burge ka sosai. Kuma shi wannan abu din bai da watermark, kwata bai da watermark. Ga nan guraren nan wurin haske ne, zaka yi kara bidiyon ka haske ko waye da duka. Sai ka zanna ka tsaka tsara bidiyon ka ta kyau sosai da sosai. Amma mu yanzu bara mu wuce tunda kawai muna nuna muku ne. Ga nan abu na gaba shine photo, kila zaka dauko na photo ne da kan waya ka aza a cikin bidiyon ka. Ga nan guraren bidiyon bai da wani nauyi, ina ga yan bidiyon shi ma duka nawa ne na dai manta, bai da wani nauyi gaskiya. To kun ga hoton mu nan mun daura, bara mu play mu gani. Zai burge sosai app din sosai wallahi. Yanzu wannan shine sticker nan bangaren, bara na cire wannan shine bangaren sticker. Ya zo da sticker kala app din masu yawa sosai, sakamakon wasu app din ba zuwa da suna editing. To shi gaskiya wannan zai burge ka sosai, ya zo da sticker sosai da sosai wanda kake so. To yanzu idan muka yi baya muka zo nan in zaka rubutu ne ga bidiyon ka add text, nan kuma in zaka hada hotuna ne, ila kun yi hotuna na biki ko na wani party ko dai zaka hada bidiyo ne na hotunan ka, to zaka zo ka dan cancanka. Bara mu dan dauko su bidiyon mu ga hotuna yawa, to sai ka taba wannan alamar tick din. To kuna gani ga yadda ya kawo mana, to nan wannan abin da ya kawo mana tsakanin bidiyo da hoto yadda zai ringa nuna, kun ga yadda ya nuna. To nan ma in ka taba ga nan wannan jan, kun ga mu zabi wannan, kun ga yadda ya bada nan. Kuma sai mu je gaba mu dauka wannan, kun ga shi ma yadda ya bada. To haka zaka yi ta bi kana tsara abin kai kyau, ka gama ka aza musu sound da waye duka, ka sanja background. Kuna gani kun ga yadda ya bada shi ma. Ga nan wannan shi ma bara aza mai, kuna gani. To nan kuma wannan na saman dai ga nan kuna gani shi ma an aza mai nashi. To kun ga yadda yake. Su kuma wannan na saman dama already mun dan yi bayanin su dai duka dai, tunda bai da wani halab din. Bangaren abin da ya shafi saving kuma kun ga abin da zo da shi, ya zo da hanyoyi kenan zan ce wanda zaka yi saving masu kiliya. Ga nan guraren step by step kusan guda 5 kenan zo da su, kuma bai da wani nauyi in zaka yi saving da shaf kuna gane da yake gudu. Ga nan wurin cikin mintuttuka zaka yi saving na bidiyon ka. Wannan app din zai burge ku. Mun gode da kasancewa da ANATARE TV plus, ku taimaka ku danna alamar subscribe.